Hakorina ya yi duhu, ya za a yi hakorina su yi haske. Hanyoyin da za ka bi domin hakorinka su yi haske su ne wa'innan, amma kafin nan bari in gaya ma yadda canjin kalan hakori take kasancewa. Akwai canjin kalan hakori kala biyu. Akwai canjin kalan hakori wanda yake daga cikin hakorinka yake ba yanda za ka zaro shi daga ciki, ko kuma canjin kalan hakori wanda yake daga wajen hakori yake. Wanda yake daga cikin hakori ana iya samun shi ta hanyar fluorosis. That means idan excess fluoride ya yi yawa a cikin ruwan shan da mutane suke sha, sai hakorin su ya canza, za a ga yayi wani brown. Akwai wani yanki a nan cikin Najeriya wanda suke da irin wannan, in ka sani ya gaya min su. Akwai kuma canjin kalan hakori ta hanyar shan tetracycline ko doxycycline, wasu magunguna wanda bai kamata a sha ba lokacin da bai kamata a sha su ba, ko kuma an sa shi in excess, to sai ga hakorin naka sun canza wannan kalan, za a ga yayi wani brown. Sannan akwai canjin kalan hakori ta hanyar tsufa. Yau da kullun kana tsufa, komi na yin ƙasa ne, haka ma hasken hakorin naka yana iya canza. Akwai kuma wanda ake iya yin gado. Akwai kuma wanda idan an yi accident za a ga an buge ka daga cikin hakorin, za a ga yayi wani duhu yayi baki ko kuma yayi jaja. Wa'innan su ne wa'inda suke daga cikin hakorin. Hanyar da za a bi kuma a magance su shine idan ka je asibiti akwai wani abu da muke ce ma veneers, ko muke ce ma bonding, ko kuma tooth bleaching. Duk aka yi wa'innan abubuwan za a iya samun saukin su ko kuma a magance su. Na biyu, stain da yake a wajen hakori. Wanda aka samu a wajen hakori irin su ne wanda in ka sha sigari, ko ka sha giya, ko kofi yau da kullun da ake sha, ko lipton idan ya yi yawa, ko cin goro, ko cin wani abinci da zai iya canza ma kalan hakori, ko kuma shan drinks wanda suke baki. Wayannan abubuwan suna sa hakoran naka sai su canza kala ta waje. Su kuma hanyoyin da za a bi a magance su, idan aka ziyarci asibiti aka je aka yi wankin hakori, za a ga an wanke su tas, hakoranka sun yi haske. Sannan kuma idan ana brush da kullun, shi ma yana sa ya fidda. Sai amfani da toothpaste wanda yake dauke da content da zai rika wanke hakorin. Misali kamar charcoal, misali I'm just saying misali kamar charcoal, but idan za ka yi amfani da shi ka yi shi with caution. Idan an ce ma ga lokacin da ya kamata ka yi amfani da shi zuwa lokaci kaza, ka aje, saboda is highly abrasive, zai iya cutar da hakorinka ta hanyar sama sensitivity da sauransu. Ko kuma ana iya zuwa a yi ma bleaching, a je a yi bleaching. Yes, bleaching za a yi, tooth whitening za a sa hakoran su yi haske. Wayannan hanyoyin su ne ake bi domin a magance wannan matsalar. Sai wasu suna tambayan cewa shin zan yi amfani da baking soda sannan in sa lemon a ciki. Just remember these two things. Lemun tsami is acidic. Baking soda is highly abrasive. If you combine these two, za su iya illata hakorinka. Hasken ma da za sama is just for a short period of time. Idan ka ci gaba da amfani da su, za su illata ma. They are just doing more harm than good. So Allah ya sa mu dace. Ni buri na kawai ku shi. Thank you. Ya ne? Sister ya ne?